ko ka san haka? In baka sani ba insha Allah ni na san haka kuma na ga haka, don an kawo wani babban manajan banki wurina fiye da shekara 15 da ta wuce. Irin haka ta faru, suka ci bashi ya tsaya musu, lokaci ya kusa ya fara tuntuɓar sai suka yi asiri. Da suka yi asiri sai ya manta. To asiri kuma yana da illa ta side effect. Za a yi maka asiri dan kaza zai iya haifar maka da wani abu, da haka sai zama gaba ɗayan lakar jikin shi sai ta mutu, gaba ɗaya sai ya samu paralysis, ba inda ke motsi a jikin shi sai ido. Hakika lokacin da aka kawo shi gidana da na tausaya wa halin da yake ciki sai na ce su koma da shi. Kashe gari na bi su zuwa Kano, wallahi al'azimi jama'a za ku yi mamaki, an ɗauko shi ne rangaranga aka mai da shi haka rangaranga. Da na je na fara mishi karatun alkur'ani, ko ruwan wanka ban hada mishi ba, karatun alkur'ani zalla na fara mishi, kafin la'asar ya watsake. A lokacin ne ya fara faɗin wasu abubuwa. To haka wancan abokin Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa ya faru. Bayan da shi ya gaya mana cikakkun bayanan abubuwan da suka faru, muka fahimci akwai asiri, na haɗa mishi ruwa na addu'a ya je shaye wanka. Ranar da muka so za mu zaman, ba na manta ranar juma'a ce, ya zo daidai ina karantar da mata sahihul bukhari a masallacin muciya, na ce zauna ya jira ni. Zauna na sake haɗa mishi ruwa ya sake wanka. Bayan an yi ainihin wato sallar juma'a, na je na fara mishi karatu, da jikin shi ya rikice. To ba mu samu ainihin wato Allah ya lalatar da wannan asiri ba sai kusan karfe 10 na dare. To a daidai lokacin da asirin ya tashi karyewa, sai ya rinka fesar da wasu abubuwa kamar dusa, yadda ka san injin nika yana feso da dusa, haka ya rinka feso ta da baki. Bayan da ya gama sannan sai ya fara fitar da wani abu yadda kaga ice cream. Shikenan daga wannan lokaci sai Allah madaukakin sarki ya bashi sauki, sai ji jikin shi gau, sai ce aiko ran nan a gida zai kwana. Na ce a ba daidai bane ya tuka mota, sai muka sa ɗaya daga cikin ɗaliban makarantar mu suka tuka shi. Suna tafiya sun kusa giwa, sai yake tunowa ya ce akwai gini da ya fara wuri kaza yau shekara 10 sai yanzu ya tuna, ya ba wa na jali ya buɗe kemis sai yau ya tuna, ya ba wa na kaza, ya ba wa na kaza. Za su taho da daddaren nan sai ya ce a sai gari ya waye ya kai su waɗannan wuraren. Suka je sa gari ga gini ya zama kango. Wannan asirin shi ake kira kuciya. Irin waɗannan abubuwan jama'a. To yanzu kaga ka duba wannan menene? Tasiri ne na alkur'ani, tasiri ne na alkur'ani. Kuma ikon Allah, tun daga wannan lokacin Allah ya warkar da shi har zuwa bara da muka yi magana a waya, ya ce wallahi ko ciwon kai bai sake yi ba tun wannan lokacin. Wannan di yana nuna maka tasiri na saƙon da Allah ya turo annabawa da shi. Ana nan a wannan halin a duniya, turawa da kansu suka gano cewa wannan alkur'ani da ake karantawa ya sha bamban da duk wani abu da ake karantawa. Sai suka fahimci cewa hakikanin al'amari akwai nau'in mahaukatan da duk yadda aka yi musu magani ta hanyar likitancin psychiatric abin baya sassauci. Sai suka ɗauki mataki, sai ainihin a ɗauki rediyo sai a danna kaset na alkur'ani sai a saka shi a ɗaki, ya gama buge-bugen duk da zai wani lokacin ya buge rediyon. Da suka gano sai suka koma sai suka yi ɗakuna computerized, sai zama ɗaki ne amma za a haɗa mishi lasifikoki na kwamfuta sama da ƙasa, dama da hagu, ko ta ina. In abu ya gagara kawai sai su ɗauki mahaukaci sai su jefa ɗakin kawai sai su rufe. Ya gama buge-bugen shi kaf, Qur'ani ya bubbuge aljannin dole su fita su ba shi wuri. Haka ji ya fara cewa ku buɗe ƙofa, ce to ka warke ne, to sai a ce shikenan. Duk sai da suka kawo wannan. Ka karanta littafin burhani shar'i na Sheikh al-Allama Ali Hassan Ali Abdul Hamid al-Athari, duk sai da suka kawo waɗannan abubuwa. A daidai lokacin da ake karatun alkur'ani, wani na izgilanci saboda yana ganin cewa shi ba musulmi bane,
kun ji wasu waɗanda yake suna can ba musulmi ba amma sun gane sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Karshe malam yace fa hadhani naw'an, waɗannan abubuwan da kaji mun faɗi ko nau'i biyu ne min at-tibb nabawi daga cikin likitancin annabi, ko dai a bada magani ko a yi addu'a. Waɗannan duk daga annabi aka samu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. malam yace nahanu bi haulillah natakallamu alaihi ma bi hasbil juhud wa taqa. mu dinnan da ƙarfin Allah da dabara Allah za mu yi magana akan waɗannan magungunan na annabi a cikin wannan littafi, ko dai a ɗau wani abu a baka ka ci ko ka sha ko kai wanka ko kuma addu'a. ya ce za mu yi wannan da gwargwadon iko da ƙarfi da Allah ya ba mu, wa mablaghi ulumina, da kuma gwargwadon yadda ilmominmu suka kai alƙasira, duk da ilmominmu takaitattu ne, wa ma'arifina almutalashiya jiddan, da kuma saninmu wanda yake fake-fake ne, sanin namu ba komai muka sani ba, wa buda'atuna muzjaha, dan ilimin namu ma ba koman kowa ba ne, wato abu ne wanda yake wani dan wato kamar zaka iya cewa tsohon yayi. walakinna sai dai malam yace sai dai kuma nastauhibu man biyadihi alkhaira kulluhu min fadli, muna neman baiwa daga wanda alheri gaba daya a hannun shi yake, daga falalar shi yayi mana. fa innahu aziz, domin shi Allah gagararren sarki ne kuma buwayayye ne